garin nan. A ce in yi share gona. Babu wanda ya kama ni. A dera a rika gita mun gona. Ana wucewa. Nan gaba ma hanya za su maida ta. Kan murau ba akwai iskanci. Jojo gaskiya ni malam Tanko dole a yi tsaya da ni. Kan murau ba gama wani da ke tafiya. Kai tsaya. Malam Tanko ne daga na biya ta gonar shi ya ce na ta kame shuka kuma Malam Tanko Malam Tanko kuma ko shuka bai ba ya ci uwa ce Malam Tanko ina zuwa haka ka kale shi haka ka kale shi kale shi sanda mu je inda ni gona mai shuka mai ce ta mai shuka ta ce wace wannan tauri ne ana ga mana iskan kire nan ne wannan ta shigo nan ne ka har na ce ma kada ka je hake ne yanzu ya buge ka banda Allah ya abu har na ce ma kada ka je kada ka je dan auta auta tashin mota muke nan auta ka tashin mota muke ba ko gida muke ko gida ne dan auta ko gida ne to aska man dauki takalma na ai ba dare bane ba rana ce rana ce lalle na bugu subhanallah wannan mutum bai da imani kama ni ka jingina ni a gane kama na ba su wannan manda bane a ba su wannan manda bane yalle ka kabu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka tashi mutai ina zan iya tahiya ina zan iya babbuge ni ko ina ba zan iya zuwa ko ina ba ka iya tashi ban iya tashi to bari in je kira mai baro malaka je ka kira baran nan yaro kaji to mun banda iskanci gurin malam na Lado ka daure ma yaro gindi iya iskanci a gari ya ta taka mana shuka